بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله وشهد بأننا مسلمون. أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. صلى الله عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya Allah mai girma da ɗaukaka mahaliccin dukkan halitta, mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan yammaci mai albarka na Juma'a ɗaya ga wata Ramadana, hijiran manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1441, wanda ya daidai da 23 ne ko da 24 ga watan 4 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alayhi assalam shekara ta 2020. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci na kwakwa uku a wannan unguwa ta Agege a wannan jiha ta Lagos don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma da ya zo mana a wannan shekara da wani irin yanayi wanda muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kada ya maimaita mu. Wato, mun saba inda a yi tafsirin nan mutane suna zuwa su cika daga ciki har waje, mutane suna zama kamar sabon sallah. Amma halin da muke ciki na wato musiba da jarabawa da muka samu ta COVID-19, muka ɗauki wannan mataki na tsare ka'idoji na dokokin ƙasa da kuma shawarwari na masana harkar lafiya cewa dole a bayar da siyasa ta nisantar juna, sannan kuma a takaita yawan gaishe-gaishe ta hanyar musafaha. Don su a wajensu suna ganin wannan yana daga cikin hanyar da za a bi a takaita yaduwar cutar. Muna kan wannan ka'ida, amma mun sani babban hanyar samun lafiya daga kowace irin cuta shi ne komawa ga Allah maɗaukakin sarki da kuma roƙonsa, domin kowa Annabi Ibrahim alayhi salam daga cikin abin da yake gaya mutane na dogaransu da Allah yana ta wa idan maritu mai wa huwa yashfi, in na yi rashin lafiya Allah ne ke warkar da ni. To, a san kenan rashin lafiya kowace iri ce ta corona virus, malaria fever, typhoid fever, diabetes, blood pressure and whatsoever. In da rashin lafiya ce ba mai warkar da kai kankan ka samu sauki sai Ubangiji. Kuma in dai da gaske mun yarda Ubangiji ne yake warkarwa, to dole kuma mu bauta masa da abin da yake so a daidai lokacin, kuma mu roƙe shi mu ma abin da muke nema a wajensa.
saboda haka ina fata kamar yadda muka tsara da kwamitin tafsiri da kuma security personnel na wannan kungiya su ne yan agaji za a yi iya kokari a tsare ka'ida domin ba mu confrontation da gwamnati kuma iya fahimtar mu a cewa wanda gwamnatin take yi ita abinda take fi shi ne mass gathering ba ta san mutane su taru da yawa a wuri ne to za mu iya kokarin mu kiyaye wannan kuma yan agajin da suke taimako ya kamata su lura wannan nauyin yana kansu kuma in an yi karatu ko kafin a yi karatu yawan gaishe-gaishe duka sai mu takai amma muna da imanin cewa wanda yake dora ciwo ubangiji ne kuma mai yayewa ma ubangiji ne dan hadisi ya zo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la adawa babu wani daukan ciwo a musulunci ka yarda duk abin da ya same ka Allah ne ya rubuta maka kullun yusibana illa ma kataballahu lana za mu gabatar da wannan tafsiri da sunan Allah. Mun gode wa wannan tafsiri da sunan Allah. Muna roƙon Allah ya dora mu kan daidai, ya kare mu daga kurakurai, ya kuma fahimtar da mu abinda ban fahimta ba, ya buɗe kirazanmu, ya buɗe harshenmu, ya buɗe kunnuwanmu, ya buɗe zukatanmu, kuma ya ba mu ikon yi don neman yardansa. Allah kuma ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Insha Allah. Za mu tashi a cikin sura ta biyu suratu Ali Imran kuma a kan aya ta 52 inda aka ajiye a karatun bara kenan wato a kan aya ta 52 inda aka ajiye a karatun bara inda Allah mai girma a ɗaukaka yake cewa falamma ahassa isa minhum al-kufra na'am فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله وشهد بأننا مسلمون طبعا آية تلاتكين بيان لتاريخ عند عيسى ba kuma tarihin haihuwarsa ko kuma yadda ya girma ba a tarihin gwagwarmayarsa a bagen da'awa tarihin gwagwarmayarsa a bagen da'awa lokacin da yake wa duniya ba a ciki ya yi karo da mutane iri-iri ya yi hada munafukai a cikin mabiyansa sannan kuma akwai 'yan ƙabilanci cikin yahudawa saboda kasancewar shi ba na tsare ni ba mai bude ba sun ɗauki miyagun matakai a kan annabi isa don su halaka shi wannan kuma ya zama abin mamaki ba kowane mai wa'azi sai ya fuskanci challenge wasu suna challenge din mai wa'azi don ba su fahimce shi ba ko ba su fahimci manufarsa ba wasu kuma sukan yi challenge din mai wa'azi ne don su samu ɗaukaka ko kuma don buƙatar su ta duniya wasu kuma sukan yi challenge din mai wa'azi ne don kawai abin da yake yi din ba su so ba su da ra'ayin addini ko kaɗan yanzu misali da zan ba ku shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta wannan kungiya challenge din da yake fuskanta daga mutane abin sai ya ba su mamaki maganganun da suke faɗi a kan COVID-19 tsananin su ya fi abinda malam ke faɗa kuma shi malam idan ya faɗi abin yakan yi ƙoƙari ya ce ra'ayinsa fahimtarsa amma akwai mutane da yawa ciki har da masu mulki da suka ce abin kawai COVID-19 ne suka ce abin kawai siyasa ne wasu magunguni ne aƙalla akwai gwamna guda da na karanta ya faɗa manyan 'yan boko sun faɗa amma ba kula da su ba kai professors ma lalata professors na kalle su a kan screen na television
Since suna ma challenging din World Health Organization. To amma kun ga mun wanda ya da amma na mana ne shi yaro ayi jira gana abun nan ba gaskiya bane. Kar ku ga yadda Najeriya ta take zata. To haka mai wa'azi yake ya kowa farin jini kuma ya kowa bakin jini. Yana da farin jini akan masu san abin da yake faɗi na gaskiya. Suna iya sadaukar da rayuwarsu saboda shi. Yana da bakin jini kuma akan waɗanda ba sa san abin da yake faɗa. Suna iya halakar da shi matakar dama ta samu jini. Wannan ne abin da ya faru da Annabi Isa. Allah kuma ya faɗakar da Annabi Isa da yake Allah bai kaddare su ne masu kashe shi ba. To da ya gane sai ya ɗauki mataki. Falamma ahassa Isa min umul kufra. Yayin da Annabi Isa ya fahimci ya gane ya ji alamar kafirci tare da waɗannan Yahudawa da yake kokarin karantar da su tare da bani ka tare da nasara. Qala man ansari ila Allah, sai ya ce to wane ne wanda zai sadaukar da rayuwarsa ya taimake ni tare da Ubangiji na wajen isar da saƙon addini. Lokacin da Annabi Isa ya wannan tambaya, qala al-hawariyun, sai keɓantattun aminan Annabi Isa, su ake kira hawariyun, a ce sahabbansa na musamman. An kira su da wannan suna hawariyun, malamai sun ce saboda suna aikin rini na kayayyaki, ko kuma nan suna yawan sanya fararen kaya, kayan da suke sa fari ne fat, kamar irin yadda Larabawa maka suke. Shi yasa aka kira su hawariyun. To kawai hawariyun sai suka ce na hannun Ansarullah. Mu masu taimakon addinin Allah ne, mu masu taimakonka ne a kan aikinka na taimakon addinin Allah. Amanna billah, mun yi imani da Allah, wani har kuma ka shaida ya kai Annabi Isa bi anna muslimun, in kowa zai bijire maka ya kiyata da abin da kake faɗa, to mu dai kam mu musulmi ne, mun miƙa wuya zuwa ga Ubangiji, babu abin da zai mai da mu baya. Kun ji irin kalamin da suka faɗa. Hawariyun na Annabi Isa kamar adadin ‘ya’yan Annabi Yakubu, haka malamai suke cewa. ‘Ya’yan Annabi Yakubu 12 ne ko? To haka kuma hawariyun na Annabi Isa sun wa 12 ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma hawariyun nasa guda ɗaya ne. Amma yana da amintattun mutane, amma wanda ya zaɓa a cikin sahabbansa ya kira shi da cewa shi ma kamar matsayin hawari ne na shi, yadda Annabi Isa yake da hawari shi ma yana da shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kowa bane sai dai Dubai, ba kowa bane yake da wannan sai dai Dubai, saboda hadisin da ya zo riwayar Imam Bukhari da Muslim daga Imam Jabir bin Abdullah qala, yace nadiban Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nas yawmal khandaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira yi mutane zuwa wato hidimar addini ranar Khandaq. Fanta da Zubayr, sai Zubayr ya amsa sun mana diba kuma Annabi ya zake kira. Fanta da Zubayr, sai Zubayr ya amsa sun mana diba kuma Annabi ya zake nema. Fanta da Zubayr, sai Zubayr ya sake amsawa. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin wannan, sai yake cewa inna li kulli nabiyyin hawariyan, kowane ainihin annabi yana da keɓantaccen amintaccensa, keɓantattun amintattu yardattu, waɗanda suke iya sadaukar da rayukansu ga wannan annabi akan duk abin da ya nema. Sai ya ce wa hawari Zubayru, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wanda yake da wannan sifa ni gare ni a cikin sahabbaina shi ne Zubayr. Saboda haka kun ga kenan ya ambata shi da wannan. Wannan goma yana nufin Zubayru a nan ya fi Abubakar bane, ba yana nufin Zubayru ya fi Umar bane, ba yana nufin Zubayru ya fi Usman a wajen Annabi ko ya fi Sunna Ali ba. Abinda yake nufi shi ne a wannan fagen ya yi fice, domin kowane mutum Allah yakan fidda shi ya ɗaga shi a kan wani fanni wanda a wannan fannin ya zamo shi ake ambatawa. To amsa wanda Zubayru ya yi a lokacin da Annabi ya yi wannan kira, ya kira ɗaya Zubayru ya amsa a gaba wata kanda, ya yi kira na biyu Zubayru ya amsa, ya yi kira na uku Zubayru ya amsa, Allah ne ya sa
ansa ba take umar bai ansa take ba ali bai ansa take ba sai zuri da Allah ya dauka kaji da wannan kalma amma ba ana nufin ko ta ina ya fi Abubakar ya fi Umar ya fi Usman ya fi Ali to muna fata Allah ka tura mu kan saboda haka suka ce mu annabi Isa mun yi imani kuma mun musulunta malamai sun ambata kissa kwarai dangane da wannan ayar amma ba zan ne bane kissa ta zama gaskiya cewa annabi Isa alaihi salam lokacin da ya fahimci Yahudawa sun yi shirin kashe shi da gida mahaifiyarsa sai suka gudu suka tafi wani gari suka nemi mafaka wani mutumin kirki ya sauke su yana musu hidima duk ina abin da ake na girman mabako yana musu to Allah da iko a sai a wannan gari akwai wani ɗanzalin sarki lokacin da duk gari ya waye gida yake nunawa ya ce to wannan gidan a gaya wa mai gidan abincin da zan ci da abin da zan sha da ni da 'yan majalisa a yau daga gidan da aka kawo ba ruwan sarkin da kana da shi ko ba ka da shi wataɗan wanda ya sauke annabi Isa da mahaifiyarsa kawai sai wannan azalimin sarki ya nuna gidan ya nuna gidan ya ce su za su kawo abinci mutumin nan bai da abin da zai bada giyar da ake bukata bai da ita bai da kuɗin sayanta waina da nama da sauransu da ake da bukata bai da su bai da kuɗin sayansu kuma galibi idan lokacin ya yi baka kawo to za a baka hukunci wasu hukuncin ma kisa ne don haka kenan idan lokacin ya yi bai da shi zai iya fuskantar hukunci mai tsanani wannan ya sa ya je ya gaya wa matarsa matar ta zama cikin hukunci shi ma yana cikin hukunci mahaifiyar annabi Isa tana hira da matan wannan mutum sai ta ce yau fuskar ku ta canza da gefe mai gidanki ko dai kun fara gajiya da mu don ba mu ga sakin fuska irin yadda kuka saba yi mana ta ce wallahi ku bane damuwar muna da damuwar mu ne na garin mu kuma masifa ta hauka mu sai mene ne wannan ta ce ba ruwanki ba za ku iya mana maganin abin ba ta ce gaya mun dai ko ba zan giya ba za mu yi miki addu'a wannan ɗan nawa da kika gani da shi mujabu da'awa ana amsa addu'o'insu saboda haka ku gaya mun in gaya masa ko akwai abin da zai yi su ta ce to kin ga sarkin garin nan haka yake nuna gida ya ce su ciyar da shi da shi da 'yan majalisar sa a yi ne to abin ya zo kan mu ko ba mu shi mai kuke bayarwa ce yana ce a ba shi giya ne masu ɗimbin yawa masu zafin gaske masu kyau masu tsada a ba shi waina a yi masa nama da sauransu ta ce to wani kafin lokacin ya yi wurin ga yana koyara da shawara tana gaya annabi Isa ya ce tun a zuriya wa masa akwajin da ake zuba giya da ko tulun da ake zuba giya a cika shi da ruwa wurin da ake bukatar waina da nama a cika shi da yashi kafin lokacin ya yi gaya masa ana haka nan koyi addu'a sai Allah ya mai da abin ya zama giya bisa lalura ga waina ga komai aka ɗauka aka kai wa sarki sarki ya ce ya sha ya ce shi tun da yake ba a ɗauka masa jin wannan abincin ba sai ran gaya masa daga ina aka yi ko kuma ina aka so nan ya sa dauka daga nan kuma a nan ake baya ta ce a ran gari ne tun da dai mun soke nan da ke kan wanda ranar suka zagaye sai inda je ya ce sai wa an gaya mu kuma ba ku gaya mu hukuncin da kika ta ce to gaskiya ni yana da wani bako a gidana wani yaro da mahaifiyarsa mujabu da awatin daga sun roki ubangiji Allah yana karbawa lokacin da ka nuna gidana ba ni da abin da zan bada suka gana shi kan damuwa suka yi mun addu'a sakamako wannan addu'a ne aka samu wanda ce kai to wanda ko zai roki Allah ya mai da ruwa ta ɗan giya irin wannan ya mai da yashi ya zan abinci da nama da waina da irin wannan wallahi ina ganin ko mai roka ma Allah zai masa akwai dana da nake so ya gaje ni kuma ga shi ya mutu kwanan nan to ka mun nan ba kwanan kai mun addu'a dana ya tashi ana da kuwa na bi ta aka zo da nan ya ce idan na muka addu'a nan tabbas Allah zai amsa domin daga cikin sifar annabi Isa a cikin wannan sura yana cewa wuhi yil mauta ko bi idinillah ko bi idin rabbi ina ayar da wattattu da izinin ubangiji ya ce amma bayan ya miƙe ya rayu ku tuna ce ba zai zai maka alheri ba ka yi haƙuri sarki ya ce in dai zan gan shi da rai to kar ka damu da duk fitinan da za ta biyo ba ya ce to amma ni ina da bukata za ka ba ni dama da mahaifiyata mu bar garin nan in ɗanka ya yi ya ce wannan na yi maka
كان النبي لا يعبد الله لا يعبد sai annabi Isa da mahaifiyarsa da mai masaukinsu da iyalansa suka bar gari. Yaron yana tasowa mutanen gari suka ga wani da ya mutu ne ita wannan shekara da shekaru yana bautar da mu a matsayin sarki, muna murnan ya kusan mutuwa mu naɗa mai adalci, yanzu kuma ɗansa ya dawo ya ci gaba da bautar da mu bayan shi ya mutu ba zai yiwu ba. Sai suka ɗauko kayan yaji, kankace wani abu an sake kashe ran, kankace wani abu an kashe ruwan. Annabi Isa kuma ina yake ya bar gari, saboda dama gudun mutuwa ta kawo shi gudun hijira a nan sai kuma bar gari. To malaman suka ce yana daga cikin asbabun na kissa ne, amma kissa nan ba lallai bane tunan gaskiya. Sai dai Annabi Isa mun san ko da wannan kissa ko babu ita, Allah ya masa baiwa da amsa addu'a, yana rayar da matattu, yana warkar da wanda aka haifa da makanta, yana warkar da kutare, amma duka da izinin Ubangiji. Sai Allah ya ce a gaba, Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul fakatubna ma'an shahidin. Rabbana sai suke cewa susuwa waɗannan keɓantattun amintattun Annabi Isa suka ce, Rabbana ya Ubangijinmu amanna bima anzalta, mun yi imani da abin da ka saukarwa Annabi Isa na littafin Injila, mun yi imani da abin da ka saukarwa Annabi Musa na littafin At-Taura, kuma muna masu imani da abin da za ka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na littafin da za a sauke masa. Wata ba'anar rasula, kuma wannan manzon naka Annabi Isa mun bi shi sau da ƙafa, ba za mu saba masa ba, ba za mu saba umarninsa ba. Tunna ma ashahidin, ya Ubangiji ka rubuta mu cikin waɗanda suka shaida cewa kai ne abin bauta addinin musulunci kuma shi ne addininka, kuma muna roƙon ka rubuta sunayenmu cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don su ne shahidin. Abin da yasa aka ce su ne shahidin, ayan da take cikin suratul Baqara, Allah madaukakin sarki yana cewa, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ. To wannan ayar da Allah ya ce hakan nan ya sanya mu al'umma mafi ficiya don mu zama shaida a kan mutane. To shahidina a nan suna nufin wannan shaidar da al'ummar Annabi Muhammad za ta bada a kan al'umman annabawan da suka shuɗe, to kuma Allah ka sa su rubuta da hakan. Shi ne ma'anar batu na ma'ashahidin, ka rubuta mu cikin masu ba da shaida a kan al'umma gobe kiyama. To in wannan ita ce manufarsu kenan, kamar sun nemi su samu baiwa na zamowa cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a'a, batu na ma'ashahidin ai alladina shahidu li anbiya'ika bis-sidqi, mu zamo cikin waɗanda muka bayar da shaida ga annabawanka a kan gaskiyar saƙon da suka zo da ita. Wattabu amrak, suka kuma mazamo cikin waɗanda suka bi umarninka, wana hayak suka nisanci halinka. Fa asbit asma'ana ma asma'ihim, ka tabbatar da sunayenmu tare da sunayen waɗannan nagartattun bayi. Wa ja'alna fi adabihim, ka sanya mu cikin kidayansu. Wa ma'ahum, wato kuma ka sanya mu tare da su. Fi ma tukrimuhum bihi, cikin abin da kake gina masu da shi. To bayan sun roƙi Allah wannan, Allah madaukakin sarki ya amsa musu. Wa makaru wa makara Allah, wallahu khairul makirin. Allah ya ce wa makaru, Yahudawa sun kulla mummunan makirci akan me, akan Annabi Isa, cewa sai sun halaka shi. Ba abin da suke so game da Annabi Isa wanda ya wuce su ga sun halaka shi, don ya dawo yana kiran mutane zuwa ga ainihin tauhidi da kada ya tafi Ubangiji da bauta. Kuma wannan abu ba kowa ke so ba, hatta cikin mabiyansa ko waɗanda aka ba su kuɗi suka koma suka ce, to kaga abin da ya kamata mu yi tunda za mu samu dama, za mu samu dukiya, ya kamata mu haɗa kai da masu ba mu dukiyar nan a halaka Annabi Isa ta unguwa domin ba za a san da hannunmu a ciki ba. Shi ne Allah ya ce wa makaru, kuma suka kulle miyagun makirce-makirce. Wa makara Allah, Allah madaukakin sarki shi ma ya yi masu makirci daidai da irin wanda su suka
wannan wa makaru wa makarar la wannan shi ake kira mushakalatun lafaziyya. Mushakalatun lafaziyya in the sense wato kamar idan mutum ya ce duk wanda ya mana nazari masa to kana mushakalatun lafaziyya, amma Allah baya makirci domin makirci ba abu ne mai kyau, amma Allah makirci sai yana maida wa mutum sakamakon abin da ya yi gwargwadon yadda ya yi a cikin ganin damarsa, yana kuma iya yafewa ga wanda ya cancanci a yafe masa ɗin a cikin ganin damarsa. Amma a nan da aka ce wa makarar wa makarar la sun kulla mummunan makirci a kan annabi Isa. In an ce almakar daga halitta ana nufin alkhabis, abinda yake mummuna mara kyau. In an ce kana da makirci to ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Walkhabi'a kamar yaudara, ka yaudari mutum ka kulla masa sharri don ya fata cikin musiba. Amma idan aka ce almakar inda la, in aka ce makirci daga Ubangiji, to abin da ake nufi shi ne hila, wato ɗaukar mataki na sannu a hankali a kan wanda yake saba wa Ubangiji har ya kai lokacin da Allah zai sanya cikin tarbar azabar da zai iya fita ba. To don haka malamai suke kira wannan mushakalatun lafaziyya, wato kalma ce aka mai ta daidai yadda aka yi ta. Wallahu ghayrul makirin, Allah shi ne mai alherin mai mayar da masu makirci sakamakon makirci. Duk wanda ya kula makirci to Allah maɗaukakin sarki yana da sakamako a kan wannan makircin nasa da zai baida masa ko yana yi ko yana sani ko waya sa. Na'am. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومدهرك من الذين كفروا وجعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم ta duk wannan nan abubuwa da muka je dangane da annabi Isa alaihi salatu wassalam, duk makircin da aka kulla ba sai an kawo kisas israiliyat ba, Allah ya kubutar da annabi Isa. Amma Allah maɗaukakin sarki ya sanar da annabi Isa bayyana cewa zai baka rayuwarsa. Gobe ne dai karɓi rayuwar, jibi ne dai karɓi rayuwar, ya ce masa ga ranar mutuwa. Kamar yadda kowane ɗan adam ma ba wanda aka ce ga ranar za ka daina, ko ba wani annabi ko manzo da Allah ya ce masa ga ranar kashe ka. So ka zauna da shi don na kai shekara na ka labara. To annabi Isa ma Allah ya ce masa inni mutawaffika, ni mai karɓar rayuwar ka. Warafuka ilayya, kuma ni mai ɗaga ka ne zuwa gare ni. Wa mudhhiruka min alladhina kafaru, ni mai kare ka ne daga waɗanda suka kafirta. Wa ja'al alladhina tabaruka fawqa alladhina kafaru, ni mai sanya waɗanda suka bi ka ne sama da waɗanda suka kafirce tun daga nan duniya ila yawmil qiyamah, ta ranar qiyama. Summa ilayya marji'uhum, kuma ka sani da kai da su dukkansu waɗanda suka bi ka da waɗanda suka kangare maka makomanku zuwa gare ni yake. Ba a haku mu bai da zan yi hukunci tsakaninku fi ma kuntum bihi tattalifun, cikin abin da ko kasance kuna saɓani a cikinsa. To abin nan ma'anar tawaffa da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa annabi Isa inni mutawaffika, malamai suka ɗauki kalmar nan na tawaffa da ma'anar mutuwa, wani malamin suka ɗauki kalmar nan tawaffa da ma'anar bacci. Kowanne kuma yana da hujjarsa. Nassul Qur'ani Allah ya ambata bacci da sunan tawaffa a wurin nema ba guda ɗaya ba. A cikin suratul An'am sura ta shida Allah ya ce huwa allazi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bil-nahar. Kaga nan
duk wani mai fassara ba da babu da kace ma'anar ya dawo ba ko anan yana kashe billahi da daddare din kace kashewa ko ake ne to me yasa mutane ke mutuwa da rana kaka tunda aka yi kai ne zaka ce billahi to tawafa anan bacci ne kila kace to ai wani baya bacci da daddare amma mafi yawa mafi rinjaye mutane mai suke da daddare bacci kusan kace 95 na mutanen duniya da daddare suke bacci 95% na mutanen duniya da daddare suke bacci amma 95% na mutanen duniya da daddare suke mutuwa wataƙila ma waɗanda ke mutuwa da rana da safe da yamma da maraice sun fi waɗanda suke mutuwa da sakadare to kenan a zai tun da wannan aya Allah yake wallahi ya tawaffahum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar kaga kalmar tawaffa a nan ba yana ɗaukar ma'anar mutuwa ba ne na cire rai abin da yake nufi shi ne bacci to don haka sai suka ce in yi mata wakita a nan kamar yana nufin da ina sa ka bacci ɗauke ka sannan kuma har yanzu Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Allahu alladhi yatawaffa al-anfusa sai ce hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma kaga nan kuma ya karɓo ya karɓar man tawaffa da kaiti Allahu alladhi yatawaffa al-anfusa hina mawtiha wanda ke na Allah ya tawaffi ta lokacin mutuwa ta mutu ke wanda ke lam ta mutu wanda ko mutuwar bai zo mata ba ya tawaffa ni manamiya kaga ita ma kuma na dauke ranta lokacin baccin ta ba mutuwa ba ne saboda ko su malama da kace ni mutu wa fika ba yana nabi ko tabbas Allah yana nabi kina kace ka ba amma me ne dai ba sana ne Allah yana nabi zai ko kiran annabi Isa kamar yadda ake daukar ranta wani ne amma cewa ni mai daukar ranka ne ba yana nuna an riga an dauka ko yana nuna an riga an dauka waye mai kashe ka yanzu ka mutu ne waye mai naya ka ba kana raye ba to wanda ya mutu ma wa kira shi Allah ne ya raye shi zuwa lokacin da ya karɓi rayuwarsa to don haka iz qala Allahu ya Isa inni mutawaffika ni mai karɓar rayuwarka ne ko ta hanyar bacci ko ta hanyar daukar rai gaba daya wa rafi'uka ilayya kuma ni mai daga ki ne zuwa gare ni iktalabu fi ma'na tuwaffa huna ana da shikai sai malamai suka yi hukunci sabani akan me ake nufi da tawaffa a nan bisa hanyoyin guda biyu to gaskiyar magana dai shi ne yana ɗaukar mutuwa ne ga wanda mutuwa ce yana ɗaukar kuma bacci ne ga wanda bacci ne kuma dukkan nan sun shara'a ta tabbatar da haka sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce wajahidul ladina tabaruka haka ne ko fawqal ladina kafaru kuma ya isa ni ne zan sanya duk waɗanda suka bi ka sai ni jayi a kan waɗanda suka kafirta ila yawmin qiyama har zuwa ranar tashin kiyama Allah madaukakin sarki zai sanya waɗanda suka bi annabi Isa har zuwa ranar tashin kiyama su zama su ne madaukaka akan waɗanda suka yi faɗa da annabi Isa alaihi salatu wassalam kuma ilayya matuku da kai da duk waɗanda suka bi ka ya Isa ku sani cewa gare ku za ku koma sannan kuma ma akuma baina ku in yi hukunci a tsakanin ku kuma rukun bi ne tattare ko cikin abin da ku kan ce kuna amfani a kansa to malamai da yawa sun yi amfani da wannan aya su ki yarda da hadisai ya nuna ne da isa da jawo su karyata ko su yi masa tawili cewa annabi isa ba zai dawo ba Allah ya ce inni mutawaffi mu kuma musulmi hanyar mu kawai ta samun tsira shi ne mu bar nassin shari'a yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi mu karɓi fassarar da annabi ya yi ba wani nazari da bincike da zai sa mai wa'adin ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam koyi wa annabi sallallahu alaihi wasallam tare abin da annabi ya faɗa shi ne daidai ko mun gane hikima ko mun gane to wasu sai suka ce ya ce mutu wa fika sannan aka ce wala fika ilayya to amma da yake qur'ani
mai gajiyar da mutane koma ka bibi ayar da kyau da aka ce wa mutawafi qaratu ka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru shin wannan sarkake Allah annabi Isa da Allah ya ce zai yi daga kafirai a yau ce ne ba lokacin da yake duniya ba ne to kaga kenan inda a ce wannan wawan din yana wajen tattartin ne sai bayan an kashe shi sai an ɗaukaka shi ne kafin da aka kashe da kafirai ne a lokacin da yake cikin su ne ga su yi makin shi kashe shi Allah ya tsarkake shi sannan kuma Allah da ya ce zai sanya waɗanda suka bi shi su zama su ne maɗaukaka a kan kafirai har zuwa ranar tashin kiyama ita wannan ɗaukakan ita ma a ina ne ai an ce ila yamin kiyama to kaga ina ne da gaya ne ya rubutu a nan duniya to akwai abubuwan da suka faru a gaban ayan waɗanda kowa ya gane cewa a duniya ne aka yi shi ba wai sai da aka kashe shi ne sai da aka ɗaga shi zuwa sama ne sannan aka sarkake shi a sarkake shi ɗin shi ne duk yadda suka yi su tuka masa Allah ya ba su ikowa haka kuma bai faru ba abu haka kuma ya faru ne kafin a ɗauke shi zuwa sama saboda ake nan da a ce wanda aka ambata da farko shi ne zai zama dole sai ya faru to da bai kamata ayan ta zo da wannan usulin ba kafin ko Allah ba a ya ba ni annal wawa la tujibu at-tartib domin a ka'idar larabci wawo baya wajabtar baya wajabtar jerantawa idan na zo na ce dakala abubakarin da kuma abubakar da kuma sai shiga wannan kalmar ba tana nufin dole abubakar ya fara shiga kafin umar ba wannan ba ta nufin haka tana iya yiwuwa tare ma suka shigo tana iya yiwuwa umar din ne ma ya fara shiga kafin abubakar amma kuma a larabci in ka zo sai ka fadi kowanne dole ka fara da shi ba kai laifi ba amma na nace dakala abubakarin summa umar to nan ya zama dole ilimin ya nuna maka abubakar ne ya fara shiga sannan wa sannan umar ya shiga amma inda wawo ne wawo baya wata tattattini don haka wannan ayar ba ta da alaka da cewa sai da aka kashe annabi isa alaihi salatu wassalam kafin aka ɗaukaka shi sama ga kowane fannin tafsiri inda za mu bi ka'idar alqur'ani babu wannan ma'ana sannan kuma wannan ayar har yanzu ba za ka karya ta hanyar sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu wanda ya zo cikin Buhari da Muslim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai masu dimbin yawa Abu Hurairah ya rawaito hadisi kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi bi yadihi ayushakanna an yanzila fikum ibnu maryama hatman abna al-mufsidan wallahi lokacin na nan tafe an kusa dan Maryam mai sauko cikin ya kuma na kuma tawa zai zo yana mai hukunci ya adali mai daidaitawa wa yaksuru as-salim wa yaqtulu al-khindir wa yadhu al-jizya wa yafidu al-mal hatta la yaqbalu ahad Allah mun da kake yace annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan annabi Isa ya zo a nan lokacin da inda aka yi cross da sunan shi ne aka yi crucifixion din sa zai balle ma cross din gurgudan damar da ya samu sannan kuma zai kashe aladu ba zai bar su zama dabbobin da za a kewata ba ma balle ka ci sannan kuma zai soke karban haraji daga duk wanda yake karban haraji a wajen sa sannan kuma dukiya za ta yalwata kai har sai an rasa ma wanda zai karba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Buhari da Muslim annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi mu kuma malamai na sunna ittifaqan sun yarda inna a'la martaba sihhatu hadis ma kharajahu shaytani mafi ingancin martaba na hadisi shine hadisin da Buhari da Muslim suka yi mai suka fito da shi ana ganin a duniya in dai bayan nasin Qur'ani ba tun da kai wannan karbi a kusurci to wannan hadisin da yanzu muka karanta ruwayi Imam Buhari ne ruwayi Imam Muslim ne dukkan sun ruwaito wannan hadisi daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to dan me mutum dole wannan hadisin ne shi kadai bai kamata a ce mutum zai yi hujja da wata aya da wata tawili in tawilin da ba haka nan annabi yayi ba yayi kokarin cewa shi zai kare ta dawo wannan isa wannan babban kuskure ne wannan ba aqida ba ahlus sunna wal jamaa ba muna fata Allah ka kare mu daga karkashin wannan musiba sannan kuma Allah ya ce annabi Isa wa mutaqiruka min alladhina kafaru za mu tsarkake ka daga wadanda suka kafirta malaman tafsiri suka ce abin da yake nufi ما
nukhrijuka min bainihim wa munjika minhum, za mu fitar da kai daga cikin su a lokacin da suke neman salama ta maka rayuwa, mu tseratar da kai daga sharrin su. To kaga da tseratarwa da fitarwa ba su rigayi a wato ɗaukakawa zuwa sama bai riga su ba, ko ya riga su sannan kuma tawaffa bai riga su ba, a sai kenan ba ta ciki ayar ya zo da shi ba, ya zo da ya kaya maka dunkunan irin kariya da kuma ɗaukaka da Allah ya ba a nan isa, amma ba ana nufin dole daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan ba. Sai Allah ya ce a gaba, فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. الله يتفهم الذين كفروا فأما الذين كفروا سكي يتعدى من الله مبتك تنزل في يزور شيء سكي يقول كلم كلم يتعدى بإيسا عليه الصلاة والسلام أكم من ندعوا ذيكي ba ma kare ta zuwa su kai yankunan sai sun halaka shi kuma yadda nassi ya tabbatar da haka nan suka musanta nubuwata isa wa halafu millata suka musanta annabtaka annabi isa suka saba a hanyar annabi isa wa qalu bihi ma qalu suka faɗi miyagun kalamai ga annabi isa min albatili na ƙarya wasu kuma bima la yanbaghi suka ainihin siffar da annabi isa da abinda bai dace ba min sa'iril yahud daga shashin yahudawan nasara da kuma nasara masu cewa masu an yi zina ne aka haife shi masu cewa ba ɗan halal ba ne ko kuma waɗanda ma suka ce masa shi allah ne ko waɗanda suka ce masa shi ɗan allah ne duk masu laifi ne sunansu. To in ba su tuwa ba suna kan wannan suka mutu ko a duka kuwa adabin shadida wanda ɗin ya mutu da wannan mummunan aƙida to za mu halartar da shi azaba mai tsanani fit duniya a nan duniya bil katali wasabai idan an yaki da su Allah ya ba musulunci nasara a kansu a kashe su kafirai a kama su baye wa zilla a kaskantar da su wa aka zan jirya da min hun in lokacin da ake kuma zama sulhu ne tsakanin kafirai da musulmi in an yi nasara a kansu suka zama sun san da kai to sai su riga biyan haraji kaga sun yi kaskantattu shi ne abin da Allah wanda kuma suke yake faɗa a cikin sura ta tabbas sura ta tauba katilul ladina la yu'minuna billahi wa la bil yawmil akhir ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون كاكا سنتا سكنتا كده والله يسنى كابتن شي وشي موني تو انا الله ما لو كنت كنا قديم الى يهود الى نصارى تكا والاخره سنكم انا مقدر تتسوق بالقيامة اي وتبهم بالاخرة بالنار انا عدم تتسوق بالقيامة او تاهم بالله amma da kun min nasirin ba su da wani mai taimaka musu mani'i ne na hukumin azabina wanda zai kare su daga azabar ubangiji ba su da shi wallahi masu imani ba. Wa amma alladhina amanu wa amilu salihati fa yuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu zalimin. Wa amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani da annabi Isa alayhi salatu wassalam suka gaskata annabtakarsa suka yi da shi babban Allah ne manzon Allah ne kalmar Allah ne ba dan Allah bane ba kuma sheki bane wanda bai da buba ta hanyar da aka haife shi duk wannan mummuna suka musu bashi bayan sun yi imani da haka nan wa amilus salihah suka yi ayyuka managarta amilu bima furidat alayhi suka yi aiki da abin da aka wajabta musu wa shari'a lahum aka shar'anta musu to sun yi Allah zai musu Allah yake fa yi wafihin ujurahum Allah zai biya su ladan jaza amanihim ladan ayyukansu la yunqasu minhu shay'un babu abun da ake rakewa daga ladan ayyukansu. Allah madaukakin sarki zai ba su lada cikakke dan su ba azzalimai ba ne dan su adalan bayi ne dan su masu biyayya ne dan su sun girmama annabi Isa iya girman da ya dace da shi ba su kaskantar da shi suka danganta shi da ƴaƴan zina ba ba su girmama shi sama da matsayinsa ta kame da shi Allah ko dan Allah ko na hukun Ubangiji ba dan haka wallahu la yuhibbu zalimin Allah kuma ba ya san azzalimai dai inda azzalimai suke Allah zai azabtar da su. Na'am. Zalika man taruhu alayka min al-ayati wa dhikril hakim. Allah ya ce zalika wannan bayanai da kuke ji natluba alayka muna karanta su gare ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta harshen mala'ika Jibril.
an gane ko da hanyar malaika Jibril min al-ayat ayoyi ne na al-Qur'ani littafin da Allah ya saukar maka ya kai Muhammad da shi karin da duniya da shi ka samu daukaka dan ba ta ba mu wani annabi littafi mai kama da wannan babu littafin da ya daraja wannan babu littafin da ya mujizar wannan babu littafin da ya shirya irin wannan shi yasa ma Allah mai girma da daukaka yake cewa inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshir al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana wannan Qur'ani ne dan haka wannan littafin daukaka ce ba wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma a hatta mu idan muka bi al-Qur'ani al-Qur'ani daukaka ce gare mu lakad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum daukaka mu gaba daya yana cikin bin al-Qur'ani wannan littafi natluhu alayka muna karanta maka shi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-ayat al-ayyin al-Qur'ani wa dhikrul min hakim da kuma ayanin wa'adi masu hikima da kuma dokoki masu gamsarwa da su wato ladduba masu shirye ta mutum zuwa ga abin da zai yi duniya sa da lafiya na inna masal isa inda Allah kama zal adam خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون تو انبي عيسى عليه السلام وسن خلقني saboda sun ga an halice shi ba shi da uba to kuma ai Allah mai iko ne ba irin juri da Allah bai halitta ba Allah da shi ba babu shi lianna jinsal ins khulika ala arba'ati amwa'in mukhtalifa jinsin dan adam an halice shi akan matakai daidai har guda uku kowane jinsi da irin yadda aka halice su al-jinsul awwal jinsin dan adam na farko khalaqahu min ghairi amin wala hummi an halice shi ba shi da uwa bai da uwa khulika min ghairi abawayn ba a halice shi ta wajen uwa ba ba a halice shi ta wajen uba ba wannan tarihi na halitta annabi adam akwai wani addini a duniya wanda bai san da shi ba waye mahaifiyar annabi adam bai da mahaifiya wace ce mahaifiyar annabi adam bai da mahaifiya kaga jinsi na farko kenan ko dinka min gaibi alim wala an halice shi ba kuwa ba ba ko huwa adam alayhi salam athani khalaqahu min zakari biduni unsa jinsi na biyu da Allah ya tashi halittawa a cikin dan adam dai sai halice shi daga jikin namiji bai kuwa dan yanzu a wuri ko ce wane ne wannan jinsin ita ce na halwa waye ba wannan a waye wata daga cikin annabi ya rubuta ka ce ne wa jinsu salis jinsi na uku kuma khalaqahu min dhakarin min unsa biduni dhakar shine aka halice shi daga mace ba namiji shine wa huwa Isa alayhi salam shine annabi Isa wa jinsu rabi khalaqahu min dhakarin wa unsa jinsi da uku kuma an halitta shi daga namiji da mace wa hum sa'irul adamiyyi sune sauran yayan kana da bada in ka cire annabi Isa ka cire nana Hawwa kuma nana Hawwa ka cire annabi Adam duk sauran yayan Adam hanyar halitta mu guda ne sai an samu interaction sexual relationship tsakanin namiji da mace kafin mutum da duniya amma idan ka cire wannan kowa a duniya ko mai martaba za ka in banda annabi Adam in banda nana Hawwa in banda annabi Isa alaihi salam to shikenan idan akwai abu mamaki cikin halittar annabi Isa ta hanyar kawai Maryam da haife shi ba shi da uwa to abin da yake ban mamaki kuma halittar annabi Adam da bai da uwa bai da uba hatta ma abin da yake ban mamaki halittar nana Hawwa da aka rikita daga jikin namiji ba mace ba dan mace tana haihuwa ko to namiji yana haihuwa ne to an halitta annabi Adam daga jikin Allah ne tana na Hawwa daga jikin annabi Adam kai ba ma halitta annabi Adam ba halittar da na Hawwa in mamaki ne ya kamata in ba mu mamaki biye da halittar annabi Isa da kwari saboda haka Allah ya ce an inna masala Isa inda Allah matsayin misali annabi Isa a wajen Ubangiji wato ba ana nufin misali a daraja ba ina fata ana gani ba kuma ana nufi misali a matsayin nauyi na allah taka da manzanci
ba kuma ana nufin misali a wajen yadda yayi da'awa da yadda mutane suka yi shi ba a'a abinda ake nufi yadda aka halicci annabi Adamu cikin umarni haka aka halicci annabi Isa cikin umarni kawai sun kala da hukun bai ko shi ke saboda haka misalin annabi Isa a wajen ubangiji kamar misalin annabi Adamu haka ne ko kalan da kuma turabi shi annabi Adamu an halitta shi daga turbaya shi annabi Isa an halitta shi daga kalmar kun fayko sun makala da kun fayko sai ya ce annabi Isa kasance sai annabi Isa ya kasance ya ce annabi Adamu kasance sai annabi Adamu ya kasance kuma dama ya ce inna ma hu idza arada shay'an an yakuna lahu min kun fayko fa subhanal ladzi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi may turja komi mallaka ubangiji sai Allah ya ce a gaba al haqqu min rabbika fala takun min al mumtarin Allah ya ce al haqqu min rabbika wannan magana da kake faɗa ya Muhammad gaskiya ne daga ubangiji ka inna salatu wa sallamu ala nabiyyi sa wa sallahu alaihi wa sallam idan yahudu ba su san tarihin annabi Musa ba su zo ka gaya ba idan duniya ba ta san hakikanin tarihin annabi Adam ba su zo ka karanta da su domin kana samun ilimin ne daga masanin abin wanda da izininsa ne abin ya kasance to ba wata gaskiya da ta kai ba so duk wani tarihin da zai zo kwantara da to abin da Qur'ani ke faɗa ƙarya ne duk wani binciken da zai zo duniya kwantara da to abin da alqur'ani ke faɗa ƙarya ne duk wata shari'a da za ta zo a duniya kwantara da abin da alqur'ani ya zartar ƙarya ne kuma bata ce kuma suna abin jahilci ba ilimi ba ne in ku fesa waye ba jahili ne kawai domin shi ya yi ne out of knowledge in ya yi yana ganin locality dinsa proximity dinsa yake hukuntawa to bai san kuma sauran sassan duniya me suke cewa bai san kuma al'adar sauran sassan duniya ba amma masauki alqur'ani ita duniyar gaba ɗaya ta sace duk halittar shi ya yi su shi ya san cutar mu shi ya san maganin mu shi ya san kuma yadda za a yi mu warke saboda haka ga wani sumanuwar na musulmi shi ne alqur'ani yanzu da an bi ka'idar musulunci ai da corona virus bai zama abin da ya zama da fitar hankalin duniya ba da an bi hanyoyi masu sauki an yi maganin abin tun da farko idan an yadda cewa annoba ce corona virus da tuntun ya takaita a cana dan da an hana wanda bai je cana ba zuwa cana a lokacin da zai kuma ya kama ba ko ba ko ma wannan na sai shara da kuma wanda ke cana an hana shi dawowa sai ya warke da bai dauko ya kama ba amma idan kuke kuka buɗe hanyoyin jiragen sama mutane na saukowa daga London duk wanda ya mutu zaka ji daga wanda ya kawo to me yasa ku tuntube fatawai addinin musulunci ba idan ma an ce annoban ce a gaya muku yadda ake yi a yi tuntun din annoba sai na mako ya tashi zai shiga sham a bayan gari da aka ce da annoba a gari nassin shari'a ta mai da shi gida ba wanda ya mutu da wannan annoba amma ku kun kiyarta saboda ku abin da kuke gani kawai wannan mamet law constitutional law din ku din nan kamar ya ishe ku ya muku komai banda wahala ba abin da kuna mai ba ranar da za a ce wannan shi zai kamanci ba saboda haka qur'ani din alhaqqu min rabbik gaskiya ce daga ubangijinka wa la takun min al-mumtarin kar ka zama cikin masu kokwanta daga ranar da kai shakka daga alqur'ani ka halaka Allah mai girma da kuka yana cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una al-kitaba min qabl laqad ja'aka al-haqqu min rabbika wa la takunanna min al-mumtarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallahi la ashku wa la asab so qur'ani ba a shakkar sa ina ganin sai mu dakata kan wannan aya ta 60 din abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana inna maka la ashku wa la asab wassalamu